labbaika sahibbuttaji ainihin hakikatin zati majingina ka dube mu yara ga bello shatanka. labbaika sahibbuttaji ainihin hakikatin zati majingina ka dube mu yara ga bello shatanka. ya rabbu kaliki sarki Allah ka share kukanmu, ya kaliki abun bauta Allah ka karbi tubanmu. Allah ka yassaran aiki domin isar ma'aikinmu, ka ƙara ba mu yardarka Allah muna komarka. masanin da ba a margebe wanda yau bakwai tari, ya kaliki abun bauta Allah ka ƙara yin ƙari. ya rabu ƙara dubanmu duban rida daɗi tari, yara ga bello shatan ma'aiki ne muke ta yin harka. ya rabu yo salatin da zai janyo mu har cikin fada, mu shigo da ladabi Allah mu yi baiti ga dama muda. Allah ka ba mu yardarka in mun bida ayo oda, da ƙara tsiranka ga wanda shi ya raya bautarka. labbaika labbaikun faɗi madayira ta soyayya, mai sai ta lamuran kaunu umma ƙara ba mu tarbiyya. baiti muke ta so za mu yi masanin da adda kulliya, zara'u ƙara yardar ku gare mu don ganin mu mai makka. ashabu masu albarka yancin kaunu da'irar haƙƙu, Umar Ali Usmanu da shugabansu Baba Siddiku. kun tsallake makarnin mu da wasu ba su son faɗar hakku, wallahi da su a zamanin nan da wasu sun farka. Ahmad Tijani Maulaya Shehu muna cikin muridanka, a daɗe mu buɗuwar hanya don mu iso gurin mutaninka. bara mu gausu mai kaulak Shehu wasu mu sun kasa ɗauka, a riƙa mana mu sauke shi mu zo wajenka don muradinka. da shagumar muke aiki a da'irarsa ne muke ɗauka, ya shag nafas uba dauda ga mabiyanka nan a bayanka. aikin ku ne muke so mu riƙa ga nafsu ta samu sarƙa, a daɗe mu aiki na yanci yaran bello ne masoyinka. da sallama nake zowa gun sirril wara nabiyullah, da sallama nake zowa gun suturar alam siradullah. ya kasimu uba babba mai wala sarfa arifun billah, tarbe mu don mu zo nura ba ma bunda za mu maharka. ya sayyadil anam kafin ilahu sayyadil wara nura, kowa ya bauta Allahu da kai yake ta yi a bazara. sirrin da ba a buɗewa abin yabon mu ƙara banzarra, mu shigo cikin masoyanka abin yabon mu Abdul Hakika. kabu duk cikin ibadullah babu kamar ka khairu kalkillah, kai ne ka amshi sunan nan na abdu da'ira ta Abdullah. wani ne kaɗan ya gano ka bare ya fayyace ka sirrilla, farkon da ba a margefe kafin ilahu ƙara ƙaunarka. kai ne ya fara har ƙarshe babu abin da ba ya komarka. Allahu ya baka komai babu abin da ba ya hannunka. in za ya ba alan kyauta kai ne za ya ba tafinka, kai ke raba wa duk kaunu sannu ubangida abin ɗauka. kai ne yasa cikin komai a da'irarsa sayyadil kulli, aikinsa duka ya baka ubangidanmu ka zamo koli. ya kaddara ka ya baka cikin alam kazan alkali, na ɗayan da lalahu sani a ko'ina ilahu gatanka. kai ke faɗa a mata ke ba a jira abin yawan hafsa, mai sau da jarumin ramla ya na Khadija mai gidan Aisha, na Juwaira mai gidan Zainab bintu Kuzai mata ina kisa, ban ma'u masu ɗauke ta ya Mamudu karmuyo shirka. mai hindu ummu salamata in an ce kayo kana yowa, dan Zainabu diyar jashin sirru ka ba mu mai tarerawa.
domin safiya ya nura dan maimuna mai ta takawa mu shigo a ɗeba abdullah mu yi maka baitika daɗin ɗauka abba ga abba alƙasim ibrahim da baba abdullah ummul kusum da ma zainab ruqayya fadimatu sirrillah domin su ba mu tarbiya mai ladabi a ko ina jimla a karɓi roƙonmu yaran bello ne masoyinka domin cikar sahabban nan da ba su rangwame ga maikinka don bubakar atik siddiq don umar da ke ta ɗokinka don haidara kaza usman ba su jira akan umarninka duk wanda ya musu akan kaza su kawar da shi a dominka wayewan ga zamani har wasu ke saki zantika kan nura da nufin su kare tauhidi sun manta da kai ake zarra wallahi da adane tuni da sun gane ba a matsara fansar jiki da ruhin mu gare ka ƙara ba mu yardarka ya rasulu ka sani mun barranta da su ka ƙara mana shaida komai waya da rintsi na zaɓi na so ka ne na ibada sallah da hajji zakka azumi in babu kai babu lada kai ne ibadar ibada sannu majingina bin dauka nan za mu so sanya aya ban fatahin kana surla haƙƙi a daɗe mu na cin biyayya akan kaɗa hakar mu yo birki mu kaɗe ɗiyan zulkuwai sira masu nufin ana muyin aiki ‘ya'yan tasha ɗiyan banza marar sil munafukan ɗauka labbaika sahibbuttaji ainihin haƙiƙatin zati majingina dube mu yara ga bella shatanka